بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ما سجنمو دبيبيمو دسورارمو تكام وانا شافي نامو منا مكو جايسوا إرنت الدين المسلنشي. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatu. Akwadi ya ushedi, muna kang abu wana gudashida. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana alkawarin, idan muka yi wadannan abubuwa gudashida, kowanne Allah zai ba mu wani abu sakamakon yin kowanne ɗaya daga cikin shidan nan. Wannan alkawari kullun kana jin sa a ranka cewa tsakaninka da Allah ne. Kuma abubuwan nan da Allah ya ce ayi, in ka yi su, Allah ne zai baka sakamakon. Abu na farko, Allah ta'ala ya ce wa may yattaqillaha yaj'al lahu makharaja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, to babu wata matsala da zai shiga face sai Allah ya fitar da shi. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sannan Allah zai kawo masa arziki ta inda baya zato baya tsammani. Haka wannan alƙawari ne na Allah, duk mai tsoron Allah ba zai shiga matsala ba face Allah sai ya kawo masa mafita daga wannan matsala. Sannan abu na biyu, Allah ya ce duk wanda yake roƙona kuma ya sakankance zan amsa masa, to zan amsa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Kace Allah mahallicinku ya ce ku kira ni, ku roƙe ni, ku yi min magiya, ku nemi buƙatu a guri na, ni kuma zan amsa muku. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku kira Allah kuna masu sakankancewa kawai zai amsa. Daman zaka roki Allah ka sa abu biyar a ranka. Na farko, Allah ya ganka, ya sanka, yana da abin da kake nema, ba shi da rowa, yana da kirki, sannan kuma kaga ya ba wasu. Ganin yana ba wasu nan, ai ya ishe ka kai ma ka sare cewa zai baka. To wannan shine abu na biyu, bayan taqawa tana kawo mafita, addu'a za amsa. Sannan abu na uku, Allah subhanahu wa ta'ala abu na uku yace fadhkuruni adhkurkum. Ku dinga ambato na, ni ma zan ambace ku. Duk mai ambaton Allah, to ya sare kai Allah zai ambace shi. Allah ko ya ambace ka, ai ka gama daraja. Kai kake ambaton sa, sai shi ma ya ambace ka. Kuma wani irin ambato aka fassara shi, daraja zai maka, daukaka ka zai, gafarta ma zai, ƙara maka matsayi zai, kare ka zai daga makiya da mahassada da magauta. Duk waɗannan abu ne da kake bukata in Allah ya ambace ka. Haka shine abu na uku. Abu na huɗu, godiya. La in shakartu la azidannakum. Allah ya ce in kuka gode ni kuma zan ƙara muku. Ashe duk mai godiya wato ya sa rai akwai ƙari. In dai Allah yana baka kana godewa, to Allah ta'ala kuwa zai ainihin ƙara maka. Abinda Allah yake so, mu gode da zuci, mu gode da baki, mu gode a aikaci. Sannan abu na biyar shine Allah subhanahu wataala ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba matukar suna istighfari. Kenan duk wanda Allah ya azurta shi da istighfari, duk wanda Allah ya azurta shi da tuba da nadama da istighfari, to Allah ya ce ba zai mana azaba ba, ba zai halaka mu ba matukar muna istighfari. Akwai wani tabi'i da yake cewa ya nemi dan dako ya daukan masa kaya daga kasuwa ya kai masa gida. Dan dako ya dauka kaya suna tafiya, yana nishi, yana alhamdulillah astaghfirullah. Duk sanda ya nishi sai ya ce alhamdulillah astaghfirullah, har aka isa gida. Sai yake tambaye dan dakon nan, shi wannan malamin, kai ya naji kana yawan alhamdulillah kuma kana yawan fadan astaghfirullah? Yace kwarai. Yace saboda idan na kalli ni'imar da Allah ya yi min, to sai in ce alhamdulillah. Ni kuma in na kalli kuskuren da nake yi, sai in ce astaghfirullah. Kuma dama haka ne, ko dai Allah ya yi min ni'ima in masa godiya, ko ni nayi kuskure nemi gafararsa. Kuma anan ne malamai suke cewa ai addinin musuluncin dama gaba daya ai abu biyar ne. Yi na yi, bari na bari, a baka ka gode,
a jarabce ka ka jure kai laifi ka tuba. Waɗannan abun guda biyar da sun samu to mutum ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala yake bukata. Dudaka a cikin wannan shiri za mu dinga yin abubuwa guda uku. Na farko za mu dinga amsa tambayoyi da fatoyoyin masu saurare gwargwadon iliminmu da fahimtarmu. Idan ka yi tambaya wacce muka san amsar ta kai tsaye za mu baka amsar. In kuma ka yi tambayar da take da nauyi ta fi ƙarfin iliminmu ta wuce saninmu to sai mu batta sai mako na gaba sannan sai mu zo da amsar ta. In kuma mu samu amsa ba sai mu gaya maka cewa mu ma ba mu sani ba kuma mun tambayi wani ya ce shi ma bai sani ba kuma iya bincike mu har yanzu ba mu gano amsa ba. Wannan ko ba gajiyawa bane a babin ilimi. Idan ka tambaye ni abin da ban sani ba nace maka ban sani ba wannan ba sabon abu bane shi ma ilimi ne. Dama ko ka sani ne ko baka sani ba. An wajabta maka in ka sani ka faɗa in baka sani ba ka ce baka sani ba. To in kowa yayi haka ya zauna lafiya. Sannan abu na biyu shine zamu dinga kawo wasu kissoshi ko wasu labarai waɗanda suke dauke da fa'idoji waɗanda ainihin za a iya samun fa'idoji a cikin su ko daga Alkur'ani ko daga hadisi ko daga kissoshin magabata. Sannan kuma za mu iya tattaunawa da ku kai tsaye ta hanyar wato ku turo mana voice ɗinku domin dai mu ci gaba da sanin halin da kowa yake ciki. To alhamdulillah kamar yadda ake gani yau muna 26 ga watan Zulqa'ada. Ana cewa Zulqa'ida ko Zulqa'ada babu laifi. In ka ji mutum ya ce Zulqa ko Zulqi duk ɗaya ne. A yi fatha a kan ƙaf ko a yi kasara a kan ƙaf babu laifi. Zulqa'ada daga ƙa'ada ya ƙa'udu ne zama. Akwai kuma Zulhijja ko Zulhajj. To wannan Zulqa'ada yau muna 26 yau Alhamis wanda yake nufin kenan saura mako biyu wato za a shiga Arfa da kuma ranar Hajji. To kasancewar idan wannan lokuta suka zo mafi yawa abinda muke kokari shine mu san hukunce-hukuncen da suke shafar irin waɗannan lokuta da abinda ya kamata mutum ya yi a daidai wannan lokaci. To akwai matsaloli suna da yawa dai amma za mu takaita su kusan guda 52 waɗanda suke tasowa a irin wannan lokaci. Na farko shine sanin me ya kamata mutum ya yi idan kwanaki 10 farko na watan Zulhijja sun kama tunda sun kusa. In sun kama me ya kamata nan da kwana 5 ko 6 zaka ga watan Zulhijja ya kama. To wani shirye-shirye ake yi don shiga waɗannan 10 na Zulhijja? To matsala ta farko su ne waɗannan kwanaki suna da daraja suna da girma. Kamar yadda hadisi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin al-amalu salihu ahabbu fiha ila Allah min hazihi al-ayyam. Babu wasu kwanaki kwata-kwata a cikin kwanakin shekara 360 babu wasu kwanaki da aikin alheri ya fi soyuwa kamar waɗannan kwanaki guda 10 na farkon Zulhijja. Ta yi waka yi tambaya ka ce akrama kallah ai akwai 10 ƙarshe na Ramadana. To me bambancin 10 ƙarshe na Ramadana da 10 farko na Zulhijja? Ai a can ma din an ce kwanaki ne masu daraja har ma kuma a cikin su ake samun daren Lailatul Qadri. To me wanne yafi daraja tsakanin 10 ƙarshe na Ramadana da 10 farko na Zulhijja? To malamai sun tattauna cewa waɗancan dararen ne suka fi daraja, waɗannan kuma rana ce ta fi daraja. Akwai dare akwai rana. To ranar kwanaki 10 nan da za su zo na Zulhijja sun fi daraja, sannan dararen 10 ƙarshe na Ramadana sun fi daraja. Domin mafi yawa abubuwan da ake na daraja ɗin a cikin waɗannan kwanaki guda 10 ai da rana ake yin su, kamar ranar Arfa da yawmul hajjil akbari. Ka ga sidi duk da rana safa ake su layya duk da rana ake yi su Arfa ka gani da yamma bayan azhar daga nan har zuwa rana ta fadi a shiga dare. Kaga ashe kenan wato waɗannan su ne wato bambanci tsakanin 10 farko da kuma wannan 10 ƙarshe. Amma kowanne suna da daraja a wajen Allah. Hausu malamai sun fassara da Allah ya ce walayalin ashir
sun fassara su da waɗannan kwanaki guda goma. To tunda mun san daraja waɗannan kwanaki kuma ana son ai aikin alheri ko ba tare da an kayyade ba, sai mu duba mu ga mun ji matsala ta farko shine falalar waɗannan kwanaki guda goma. Na biyu, a cikin waɗannan kwanaki guda goma ake yin haji ake umara. Kaga ko ashe haji kuma mun san falalar haji, alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Lafiyayyen haji kubatacce ba shi da sakamako sai aljanna. Man hajja falam yarfus walam yafsu kharaja min zunubihi kayawmi waladatu ummu. Wanda diye haji ba tare da yayi kwarkwasa ko fasikanci ba zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. To sanan kuma ci al'umrati ila al'umrati kafaratu lima bainahunna zajnibatil kaba'ir. Yace daga umara zuwa umara ana kankarewa mutun zunubin da ya aikata. Daga umarar da kai cin wata ɗaya ɗaya kake umara ko wata bibi ko wata uku uku ko so ɗaya kake a shekara, to zunubin da ka aikata daga waccan umarar zuwa wata umarar da zaka sake, to duka Allah zai shafe zai goge wannan zunubin naka. Ashe kaga kenan daga cikin darajojin waɗannan kwanaki guda goma shine da ake iya yin umara a aikin haji a ciki. Sannan abu na uku, azumi, musamman azumin ranar Arfa. Mutum zai iya yin azumin kwana tara na duka waɗannan kwanaki guda goma, tunda ba a yin azumin ran sallah. Haramun ne kai azumi ranar babban sallah da ranar ƙaramar sallah da kuma ayyamin tashriki kwanakin Mina, ba a yin azumi a cikinsu. To amma akwai mutum zai iya yin kwaya tara daga 1 ga wata 2 3 4 5 6 7 8 9 sai ka tsaya ranar Arfa in ba aikin haji kake ba, banda ranar goma. Sannan zaka iya yin 1 ko kai na Alhamis da Litinin kawai a ciki in ba ta fado ranar sallah ba, zaka iya yi. Akwai lada mutum yayi azumin kwanakin nan guda 8 in an hada da Arfa ya zama 9. To amma in ba zaka iya yi ba ma kai na Arfa kawai, musamman in baka filin Arfa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi ingantacce, idan mutum yayi azumi ranar Arfa da ikhlasi kuma Allah ya karba, za a kankare masa zunubin shekara 2, shekar da ta wuce da shekara mai zuwa. In kun ji an ce za a kankare zunubi, duk irin waɗannan ana nufin ƙanana-ƙananan zunubai. Wato ana nufin ƙanana-ƙananan zunubai, ba irin wai dirka-dirka din ba. Su dirka-dirkan sai an tuba an yi istighfari sannan ake kankare su. To da haka dirka-dirkan su sai mutum ya tuba ya koma zuwa ga Allah, yayi istighfari sannan za a kankare masa dirka-dirkan. Amma ƴan ƙananan duka za a yafe masa su takamakon wannan azumi. Sannan abu na hudu, kabbara da zikiri. Litukabbirullaha ala ma hadaku wazkurullaha. Wato wannan lokaci ne da ake so a dinga yawaita kabbara da yawaita ambaton Allah. A ruwaito sigogi daban-daban da sahabbai suke yi, amma sigar da tafi shahara wacce aka ruwaito daga Umar da Abdullahi dan Mas'ud shine a cikinta akwai kabbarori guda hudu, akwai kalmar tauhidi guda daya, akwai tahmidi guda daya. Shine kace Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Wannan ita ce sigar da tafi shahara. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan idan mutum Allah ya wadata shi da yawan ambaton Allah a cikin wannan kwanaki, kuma yana bin ma'anonin ambaton Allah, an kace Allahu akbar me kake nufi? Allah shine mai girma, shi cancanci bauta, shine mai aljanna, shine mai wuta, shine abin so abin tsoro, abin kwadayi abin kuma raki. Ma'ana in kana kwadayi kai kwadayi a wajen Allah, in kana tsoro ka ji tsoron Allah, in kana da bukata ka nemi a wajen Allah, in kana neman wani kariya to ka nemi kariya daga wajen Allah, domin Allah ya cancanci a so shi, ya cancanci a girmama shi, a yi kwaɗayin rahamarsa, a ji tsoron azabarsa, a bauta masa da ikhlasi, kuma a sa rai cewa a yi addu'a za a samu aljanna. Sannan abu na biyar, waɗannan kwanaki ana so ka yawaita tuba a cikinsu. Wato da mutum yana aikata zunubi, to ya amfani da waɗannan kwanaki ya yi nadama, ya tuba, ya istighfari, ya daina. Ka duba manya-manyan zunuban da kake yi guda nawa ne, kaga waɗanne zaka iya
ba za ka iya barin su duka ba, guda nawa za ka iya tattarawa ka watsar ka daina. Sannan na shida, yawan aiki na gari. Ana son ka yawaita sadaka, sada zumunta, kyauta, ƙara biyayya ga iyaye, ƙara kyautatawa iyali, ƙara kula da tarbiyyar yara. Ma'ana duk abin da kake na kirki, ana so wanda ba a yi masa iyakan adadi ba ko lokaci ba, ka ninninka shi a cikin waɗannan kwanaki guda goma, domin kai ma an tashi karɓa maka ɗin, ninninka karɓawa ake. Tunda annabi ya ce babu wasu kwanaki da Allah yake son aikin alheri a cikin su kamar waɗannan kwanaki. Sabai suka ce ko da jihadi ne, annabi ce ko jihadi kake, baka kai wanda ya aikin alheri a waɗannan kwanaki ba, sai wanda ya bar gidansa ya fita jihadi, bai dawo da ransa ba, bai dawo da dukiyarsa ba. To shine ake jin watakila za a iya kwatanta shi da wanda ya aikin alheri a waɗannan kwanaki. Sannan sallar Idi, yanzu akwai sallar Idi da ake yi, ita ma kuma tana daga cikin sha'a'ir na addini, wanda musulmi za su fito gaba ɗaya, sun sha kwalliya, sun sha ado, suna ambaton Allah, su fito su zo su yi sallah a bayan liman, ya tunatar da su, ya faɗakar da su, kuma kowa ya koma gida ya je mai hali, ya je ya layya. Sannan akwai yawan kabarbari. Kabarbarin nan akwai muƙayyad, akwai mutlak. Mutlak din shine da kwanakin sun kama, to ko ina za ka, a kasuwa kake, a mota kake, a kan titi kake, a ofis kake, ka dinga yawan Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamd. Kai ta maimaita wannan. Sannan idan kuma ranar arfa ta zo, ranar arfa in an yi sallah asuba, to daga nan ko bayan sallolin farilla za a dinga yawan yin zikirin. Duk sanda aka yi sallar farilla, kafin a tashi sai a kama wannan zikiri: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ai ta maimaita, ai ta nanata wannan bayan sallar asuba, daga ranar arfa zuwa kwanakin ƙarshen wato ayyamut tashrik, wato kwana hudu kenan ko biyar, za a yi duk bayan sallolin farilla ana yin wannan ambaton Allah. Amma wanda suke aikin haji su sai ranar sallah, daga sallan azhar za su fara nasu. Sannan na tara, ana son ga wanda ya tanadi abin layya, ko yake da tsammani zai samu kudin rago kafin sallah ta zo, ko sa ko raƙumi da zai layya, to ana so kada yanke, kada aske gashin kansa, kada yanke farcensa. Ma'ana duk wanda yake son ya yanke farci, to ya yanke kafin kwana goma nan su shigo. Wanda yake son ya aski, ya aski kafin kwana goma nan su shigo, amma da sharadi, in yana son zai layya, ko ya sayi ragon, ko ya tanadi kuɗin, ko kuma yana sa rai albashinsa zai zo kafin sallah zai layya, to wannan wani lada, ƙarin lada ne. Kamar da malamai suka yi bayani cewa in an tashi maka gafara, har da farcen ka za a kirga, har da gashin kanka za a kirga, yawan su duk za a yi maka gafara. Wannan gafara a wajen Allah ba wani abu bane, shi dama ba cutuwa yake ba in mun yi sabo, ba amfano yake ba in mun bauta masa. Da bautar da sabon, in mun yi bauta amfanin namu ne, in mun yi sabo cutar ta mu ce. Saboda haka Allah ya maka gafara, kaka ji ana faɗa falalan Allah da yawa, ka ɗauka cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha, falalan Allah tana da yawa, kuma yana bada ita ga wanda ya ga dama. Sannan na goma, yawan godiya da istighfari. Mutum ya yawaita godiya ga Allah bisa ni'imar da ya masa, ma da ya shi mutum, ni'imar da ya shi musulmi, ni'imar da ya shi mai lafiya, wasu ba su da lafiya. Wani yana asibiti, kai kana lafiyar ka lau. Wani yana makabarta, kai da ranka. Wani yana kurkuku, kai da ƴancinka. To ka gode wa Allah da baka kurkuku, ka gode wa Allah da baka asibiti, ka gode wa Allah da baka makabarta. Wanda gani a kurkuku an daure shi bai da ƴanci, wanda gani a makabarta ya mutu ne, wanda gani a asibiti bai da lafiya ne. To ko su da suke asibitin su gode wa Allah, su ma da suke makabarta su gode wa Allah, wato idan Allah ya sa mutum ya samu kyakkyawa kenan. Sannan akwai kuma abu na 11, shine yin layya ga mai iko. To wannan layyan su ne za mu tattauna matsalolin, inda ina fata matsalolin ku suna ta shigowa. In muka karasa wannan, sai mu juya kuma mu fara karɓar wanda na ga suna ta shigowa yanzu, sai mu koma kansu. Na farko, mun ji hukuncin yanke farce da aske gashi ga wanda zai layya, in kwanaki 10 nan sun kama, watan Zulhijja na 12 ya kama, mutum yana nufin zai layya, ko ya tanadi kuɗin ko ragon ko niyya ma, to kada ya yanke farcensa, kada ya yanke gashin kansa, in yana so ya yi kafin lokacin. Kamar yanzu kaga duk sai mu yanke farcen mutum da watan bai riga ya kama ba, mai askin mu, mu aske samun mutum, duk inda muke buƙatar mu aske.
amma wannan kwana 10 ya shiga kuma muna nufin amma wanda ba zai layyaba shi babu hukunci a kansa sai dai mutun ya aikata bisa kuskure ko bisa jahilci ko rashin sani ko mantuwa wannan babu komai mai jahilci ya kamata da yaje makaranta sanan na biyu layya a shari'a da yare me ma'anar layya a shari'a udhiya ana cewa udhiya wasun ce an ciro shi dai daga duha wato saboda mafi yawa ana yin layya ne da hantsi bayan an sako daga idi to suka ce daga sunan gurin ko lokacin kamar yadda ake cewa zuhur sallar azhar na asar magriba isha asuba kun ga ibadun sunayen nasu daga lokacin su aka ciro shi to haka su ma suka ce ita ma layya daga duha ne ma'ana lokacin hantsi an sako daga idi ake yin ta sannan ma'anar layya a shari'a shine yanka dabba da nufin neman kusanci ga Allah ka yanka dabba wacce aka ce ka yanka da nufin a zuciyarka kana neman kusanci ga Allah wannan shine ma'anar sa a takaice sannan hukuncin yin layya ita layyan nan wajibi ce ko mustahabi ce bayan malamai sun yi ittifaki akan cewa ya kamata ayi layya sai kuma suka yi sabani akan wajibi ce ko ba wajibi ba wasu malamai suka ce yin layya wajibi ne kai layya suka kawo hujjojin su da dalilan su wasu malamai suka ce a'a in an ce wajibi shine abinda in kai zaka samu lada in ba kai ba kuma ka aikata alhaki wasu kuma malamai suka ce a mustahabi ne yin layya ma'ana an so kai layya ma'ana in kai layya zaka samu lada in ba kai layya ba ko baka da alhaki shine ma'anar mustahabi wasu kuma malamai suka ce suka yi tafsiri suka faɗi magana ta uku cewa ga mai hali wajibi yin layya ga wanda ba shi da hali ba sai yayi ba to wannan shine kauli rajihi na karshen nan kana da halin layya kai in baka da ita hali shikenan sai ka tsaya cikin wanda za a yin wannan ma sannan mai hujjan yin layya hujjan yin layya shine annabi yayi annabi ya samu girda-girdan rago guda biya yanka yace wannan gare ni da al'ummata Allahumma taqabbal minni wa an ahli baiti Allah ka amsa min da ni da iyalina haka aikin manzon Allah ne kuma sannan sunna ce ta annabi Ibrahim lokacin da Allah ya kamfanshi ɗansa da ya mafarki aka ce ya yanka ɗansa annabi Isma'il yace ya bunayya inni ara fil manami anni akhbahuka fanzur ma za tara qala ya abtif al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin yace ya kai ɗana nayi mafarki ina yanka ka yace to baba me kake jira kai mafarki kai kuma annabi aida mafarkin annabawa gaskiya ne tunda Allah ya nuna maka ka yanka ni kuma a mafarki kuma kai annabi ne to na yadda ka yanka ni din wato ya yadda a yanka shi to shine Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an ya ibrahim bayan sun miƙa wuya da mai yankan da wanda za a yanka duk sun yadda za su yi shi ya yadda a yanka shi shi ya yadda zai yanka sai Allah ya masa wahayi cewa wa nadaynahu an ya ibrahim kad saddaqatar ru'ya inna kazalika najzul muhsinin sai aka an fasa yankan sai aka fasa yankan aka fanshe shi da rago to wannan sai ta zama sunna ce manzon Allah ya zo ya raya ta kuma al'umma su suke ta raya ta da haka wanda yake da hali yayi wanda ba shi da hali shikenan wato ba sai yayi ba lokacin yin layya shine idan mutum bayan an sako daga idi kawai daga nan lokacin layya fara duk wanda ya yanka ragonsa kafin a sako daga idi to kawai yayi tsiri yayi balangu sai bayan an sako idi sannan ne ake yin yanka to sannan kuma waye kamata yayi wanda ya kamata ya layya shine wanda yake da hali sai ya yanka rago ko sa ko saniya ko rakumi ko rakuma ko akuya ko dan akuya ko rago ko tunkiya zamu ji kuma tartibin yawan nama aka fi so ko ko dadin nama aka fi so sannan wanda zai yanka abin layya shine an fi so ka yanka abinka da kanka a danne maka kuma ana so a wajen yankan nan ka lura da abu hudu na farko a wasa wukata wasu sosai sannan na biyu kada a dinga wasa wukar a gaban dabba tana kallon ka kana wasa wuka sannan kada a dauke ta a tuma da kasa a ji mata rauni wajen yanka ta za a yi sannan kuma akwai guda biyu ne kada a yanka ɗaya ɗaya tana kallo ana yanka ɗaya sannan kuma a sa ta kalli gabas a wasa wukata wasu sannan sai ka ce bismillah injini ya fito sai ka ce Allahu akbar rabbana taqabbal minni wa an ahli wa minni wa min ahli baiti allahumma anni
wa an ahli baiti kaga ji wannan larabcin kuma yayi tsori mana in kace bismillah allahu akbar allah wannan layyana yi ta ne da ni da iyalaina ko ma baka fada ba shi allah ya san niyyarka a zuciyarka cewa dai da kai da iyalanka kake nufin kayanka kuma kace allah ya karba maka ko da hausa ka fada wannan din yayi wanda zai yanka abin layya mun ji shi abinda aka fada a lokacin da ake layya shine bismillah allahu akbar ربنا تقبل مني ومن أهل بيتي اللهم هذا أني وأنا أهل بيتي وند أبي الله يسأل مسألة ما تكادكوا أبزاك كيش وجن ينكا سيكري غاشكو مزامي بياني تيوا با آيانك مي أيبي توكما غاشكادكوا زاك زا أبتوه دشي سيكري دوان نمبزي هانا آيانكا شبتون دا أينهين با كريي أكسيو با أسيو كريي هو أسيو مكوني أكو مي إدو ديا ko a siyo ke kashashiya ko ramammiya ko mara lafiya tun wajen siyan dama da kaji aka nuna maka alaji ga wannan girgirdar rago kudin sa kaza kace kai wancan ramamman fa kace aje to ai ka samu ma da ramammiki kama mu wancan ramamman don kai layye da ramamme ba tai ba haka nan aka ce ga wani mara lafiya cin alaji amma mai arhani kace to a dauko min shi don kai da mara lafiya bai ba ko kace alaji ga wata makauniya sai ta za'a maka ragi sai ka siyo makauniya to wannan sai dai a cina ba kawai ko kuma kafar ta kare sai aka ce Allah jiga wata kariyayya kuma amma dai insha Allah za a yi maka sauki kai kuma saukin kake nema sai ka siyo mai sauki kariyayya to ba tai ba wadannan ayyukan guda hudu da sama da su da daidai da su a ƙasa da su kawai akai sabani annabi ya faɗi ayyuka guda hudu da yace a kiyaye a wajen layya kada a yanka mai ido daya kaga makauniya ma ta fi cancanta kenan ka yanka ta kada a yanka gurguwa kaga mara kafa ta fi cancanta ka yanka ta kada a yanka kekashashiya ramammiya kaga wannan dama sai a kula sannan ka a yanka wacce take ba ta da lafiya ba ma ta iya tayi sai an dauko ta wato ta kusa mutuwa ka siya dan kaga arha cewa mara lafiya ce za a yi maka arha to kada kai wannan tunda dai ibada za a yi a tsaya a yi abu mai kyau wanda Allah zai karba idan dabba ta yi bulbul amma shekarunta bai cika ba ya za a yi shekarun da ake bukata a wajen yin layya garago akalla ya kai wata 6 to sai aka yi masa kiwon gona irin kiwon zamanin nan sai ya zama bulbul kuma gashi bai kai wata 6 ba to ba za a yi ba shekarun nan dole sai wata 6 nan sun cika zuwa sama sannan za a yi irago ne ko kuma dan akuya ne ko akuya sai ta yi bulbul amma ba ta kai shekara ba to ba za a yi layi da ita ba ko kuma sa ne gashi ya yi bulbul amma bai cika shekara 2 ba ya shiga ta 3 to ba za a yi layi da shi ba ko kuma raƙumi da gashi bulbul amma bai cika shekara 5 ba to shi ma ba za a yi layi da shi ba dan haka rago da tinkiya daga wata 6 zuwa sama akuya da dan akuya daga shekara zuwa sama sa daga shekara 2 zuwa sama raƙumi da raƙuma daga shekara 5 zuwa sama dole in ka je siyan abin lai sai ka tambayi shekarun sa yauwa ko ka ganshi da kiba idan bai kai shekarun da shari'a ta ce ba bai yi ba haka in ya zama yana da cututtuka ko aibubbukan da shari'a ta faɗa guda hudun nan da sama da su da daidai da su da ƙasa da su wato shi ma ba za a karba ba da haka mutum sai ya kula da waɗannan tunda ibada kake so kai dole ka tsaya ka ji yadda ake yi ba ka yi ta yadda kaga dama ba wanda ya manta basmala kazo zaka yanka abin yankanka kuma sai ka manta baka ce bismillah ba za a ci kwarai kai musulmi ne sunanka ya isa mantuwa din nan ba zai sa a ce la ya manta bai ce bismillah ba da haka ba za a ci ba malamai suka ce a ci wanda ya kuskure fa maimakon ambaton Allah sai ambaci wani abu daban ka saba da zikiri sai ka ambaci wani abu ko ka kama sunan kai dai wato hankalinka yayi wani guri maimakon ka ambaci sunan Allah sai ka ambaci sunan wani abu to wannan kuskuren ba zai hana a ci wannan dabbar ba domin kuskure kai wanda ya dauke hannunsa kafin ya ƙara sayankawa to anan matsala take sai an lura ka fara yankawa hukar da kushashiya ce sai ka aje aka baka wata hukar to wannan da kushashiyar ta ji masa raunin da ya amma ya dauko mutuwa sai ka zo ka yanka na biyu to wannan malamai sun yi sabani cewa idan hannunka ne ya zame wato ka fara yankawa sai hannunka ya zame to ka iya maida wuka ka ci gaba da yankawa haka nan kuma idan wukar ce ta dakushe kana iya maza ka cafke wata wukar ka karasa yankawa amma idan baka gama yankawa ba ka dauke hannunka sai da kuma ya suma ko ya mutu ma sannan ka maida wuka ka karasa to wannan ba za a ci ba da haka wajen yankan nan a lura da abubuwan da ake so a yanke su ne da makogoro da madajiya da sauransu duk din nan sai ka yanke su gaba daya
ko ba so ka dauki hannun ka baka kare yanke su ba saboda dauki hannun a mayar shi kansa matsala ne idan an samu jinkiri kuma an yi da gangan wato layyata ta iya zama mushe ce ma ba ma layya ba ma hukuncin hada kudi a siyo abin layya to yanzu sai zama mun ga rakumi mu bakwai kowa ya ba da 20,000 aka siyo shi 100 da wato 40 ko kowa ya ba da 30,000 muka siyo shi dai to wannan ba laifi mu hadu mu layyar gaba daya a yanka rakumin nan a raba shi bakwai kuma abin Allah idan ba ku da hali na kowa isi rakumi ba ku da hali kowa isi rakumi ya sai rakumi ko sa sai kuka hada kudi ku bakwai kuka yanka rakumi guda daya kuka layya to a wajen Allah din rakumi zai ba ku ba wai Allah zai ba ku guntun da kuka yi bane a'a tunda iya abin da ku iya kenan shi yasa sahabbai suna yin tarayya a cikin rakumi mutum bakwai a cikin saniya ma mutum bakwai su hadu su yanka da haka wannan babu laifi kuma ma wanda ba shi da niyyar layya ma zai iya shigowa yace to ni nama fa nake so kuma naji an ce ku laye za ku zai iya shigowa da kudin sa shi ba da niyyar layya ba da niyyar ya ci nama ko kuma da niyyar layya kuma duk kowa Allah ya bashi wal kulli mur'in ma nawa to inna malikul mur'in ma nawa tun yi wa mamace layya idan mutun ya mutu za a yi masa layya eh akwai masala uku anan na farko wasiya ye in yayi wasiya cewa a dauka a cikin kudin sa kuma kudin ya kai sulusi ya dauka a yi masa na biyu idan ƴaƴansa ne suka ce bari mu yi wa baban mu aikin alheri mai masa layya wato dan ya samu lada to wannan suka bashi ladan babu laifi na uku kuma ya zama kamar an tilasta cewa duk sanda aka yi layya sai an yi wa mamaci baba sai an musu layya ko da hali ko babu amma wani sai kaga washi ya hakura bari ya wa iyayensa da ba su da rai to ai ba a kallafa musu ba kai ya kamata kai da niyyar ka tukunna ya zama layyar kai da haka a hali biyun can za a iya mutum layya idan ya yi wasiya ya bar ko ya bar kudin ko kuma ƴaƴansa su ga cewa za su iya masa layya wannan babu laifi a yi masa amma ba ta hanyar kallafa wa kai ko su suki su ce iyayensu za su yi ba hukuncin yadda ake raba naman layya idan mutum ya yi layya ana so ya raba naman kashi uku kashi ɗaya ya ci kashi ɗaya ya bayar kashi ɗaya ya aji wanda zai kuma an fi so wanda zaka bayar din yafi yawa akan wanda zaka ci da wanda zaka aji kada ya zama ka do ka dan ba mutane dan ka aje da yawa ka ci da yawa ka dan bayar da yawa in kai hakan ma ka samu lada amma an fi so ka ba mutane da yawa domin wanda suka ci abincin ka da yawa ka fi samun lada da kai ka ci da yawa yasa wata ran da aka yanka rago a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka rabar da shi aka rage masa karfata shi mai ragon aka rage masa karfata yace wa nana Aisha ina ragon mu tace an rabar yace mai ya rage tace karfata yace Allahu akbar muna da rago cikakke a lahira babu karfata ma'ana wanda muka bayar a wajen shi Allah zai ba mu lada ba wanda muka ci ba so da haka kullun abinda zaka bayar wato yafi yawa akan wanda zaka ci gurgudan dai kyautarka da rowarka da dagewarka da rashin dagewarka da haka wadannan abubuwa suna a bukatun ai wannan to saboda haka wannan kun ji hukuncin yadda wannan yake sannan hukuncin bawa wanda ba musulmi ba naman layya idan zaka iya jan hankalin sa ya dawo musulunci ta hanyar kyautar ko ka rage gaba ko makoci ne ko ma'aikaci ne yana karkashin ka ba laifi ka bashi hukuncin yin ba kancan yin layya kai alkawari lalle sai kai layya to wanda ko ya dau alkawari dole ya cika shi dole ka nemi kudin kai shin za a iya cin bashi a layya idan kana sa ran samun kuɗi kai ma ka cin gwamnati ne ko kana bin wani bashi ko kana da wani kuɗi da kake sa ran za su zo babu laifi kai wato layya daga baya kuma sai ka biya tunda amma haka kawai dan rigima ka ce wai ka fi zuru ka je ka ciwo bashi ba ka da hali ba ka da albashi ba ka bin wani kuɗi ba ka sa ran samun wani kuɗi kawai dan ka zo kofar gidanka a ce Alhaji ya saba yanka sa kato na 500 yanzu bashi da hali ka je ka ciwo bashi karshe a zo ana tsere da kai da masu sa wannan Allah bai dora maka inda hali kai in ba hali ka bashi wanda ya baka halin kai shine yanzu ko bai baka halin ba me naka a ciki Allah ya baka dama kai yanzu bai baka dama ba kai ba kuma wani zai maka dariya ya je yayi ai talauci da arziki a hannun Allah suke ba a hannun mutum suke ba zaka kaka dama Alhaji dan ka saba yin yanka da manyan raguna hali ya zo yanzu babu abin da ya sauka in babu a ba kowa hakuri dama daga Allah ne kuma yanzu babu
ko ba wani wanda yake sai dawo maka da arzikin ka in ba Allah ba. Musannin shin za a iya bayar da kyautar ragon lai ya kai kasiya ka ba wani kyauta ka ce shi yayi? Sai eto zaka iya yi idan kana kasa wacce take mai nisa. Misali mutum yana kasar da ba a layya, akwai kasar da ba sa yadda a layya, irin kasashen Turai, yanka ragon da dokokin da aka sa a kai sai su yi wahala. To irin wannan sai ka siya ka aika wasu kasashe su su je can su layyar, kai sai ka samu ladan wannan. Haka hukuncin siyar da fata, mutum zai iya siyar da fata ta ragon layyarsa. Ya za ka siyar da fata? Sai dai kai amfani da ita kai buzu, ko ka ba da ita sadaka musamman ga kungiyoyi na addini da masu ayyukan tallafi ga jama'a. Za ka iya tara musu wannan fata su je su siyar su yi aikin musulunci, ko ka ba da ita sadaka ko kyauta. Amma ba za ka, ko kai amfani da ita kai, amma ba za ka biya mahauci da fata ko da nama ba, sai dai ka biya shi da kuɗi. Amma ba laifi ka kutsuka ɗan masa nama ko ka ba shi fatar kyauta. Mun zama mafata mafi yawa da matan limamai ce ma. Shin abin lai zai iya isar gida ɗaya kwarai da kai da ‘ya’yanka da matanka? Don ga wani yana da mata da yawa, matansa biyu ko uku ko huɗu, wai sai a ce kowace sai an sai mata ragonta? Injiwa in ba a da hali guda ɗaya, don na ji wani yana cewa wai alkiyama kowa ragonsa zai hau. To tunda kowa ragonsa zai hau, yanzu ni da mata na huɗu da ‘ya’yana 20 da ni, ai mun yi wa rago ɗaya nauyi. Wai an gaya masa a lahira in za a tsallaka siraɗi, wai kowa ragonsa zai hau. To shi kuma matansa huɗu, ‘ya’yansa 20 gashi. Kaga mutum kusan 25 wai za su haura ko ɗaya, ai sai su karya shi. Ba haka ake nufi ba. Lada Allah zai baku, ba wani wanda yace zaka haura ko lada zaka samu. Layyana lallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. To da haka rago ɗaya ya isa, kamar yadda annabi ya yanka wa kansa da duk gidansa. To da haka ba kowace hajiya sai an sai mata ragonta ba. Wannan yana cin abin da yake wahalar da mu, sai mutum yace wasu ya yanka 7 ko 20, rago ɗaya ya isa duk gidan gaba ɗaya. Saka mu kula da wannan ka'ida, rago ɗaya a shi gida. Shin mara aure zai layya? Saurayi ne kuma da ɗan albashinsa. Asa wasu samarin kuna nan samari, sai ku ce ai ba ya da aure. To ya gaya maka sai kana da aure. Hali ne kana da shi, to shi kenan. Za ka yi layya tunda Allah ya sa kana da hali saurayi, sai ka yanka rago ka kai cikin gida abin nan ɗinka. Wani ma yana da hali sai cewa tunda babansa zai shi ba zai ba. To idan abin layya ta haihu, kana da abin layya sai kuma abin layyan ya haihu, to dan ma ita ma ta layyar ce yayi, ko saboda haka har iya za a hada a yanka. Ga sau suna cin jaririn, munan ne ban ga ana ci sosai, amma kasashen Laraba suna cin karamin, shi ma ana dafa shi a gyara shi yana namansa da sauƙin ci. To sannan kuma matarka sai ta haihu ranar sallah, kuma ragonka ɗaya, to ne za ka yi a ciki? Layya za ka yi ko suna? To malamai suka ce sun dubi wannan matsala ta bangare uku, suka ce idan ka siyo ragon dan suna to sai ka yanka ba layya kan, in ka siyo dan layya sai ka yanka shi ga layya. Wasu kuma suka ce a kai niyya cewa wannan rago na layya ne na suna ne, amma fa in ka ce na suna ne kuma an san uwar da ta haifi yaron ake kaiwa ragon, to ya za ka yi? In ka ce suna ne, akwai Sheikh Muhammad bin Ibrahim mufti na kasar Saudiya, Allah ya ji kansa, ya fada fatawa cewa kana iya yanka rago ɗaya da niyya biyu, cewa na layya ne na kuma suna ne. Amma ba za ka yanka na bakance ba, don bakance zaman kansa yake, layya ma zaman kanta take yi. Idan mutum ya sai ragon layya sai ya gudu, ko ya ɓata, ko aka sace, ko ya mutu kafin lokacin, ya za a yi? To shikenan sai ya ɓata, shikenan. In ba sakaci kai ya ɓata, in sakaci kai ko ya ɓata, kamar ajiya ce, haka baka ajiya kai sakaci ta ɓata dole ka biya, amma ba sakaci kai babu komai. Shin wanda ake bin sa bashi ya samu kuɗi 100,000 kuma ana bin sa bashin 100,000, to ya aje ya layya ko ya biya bashin? Kai ka biya bashi kawai, dan bashi hatsari ne, kakka ce za ka yi layya kuma alhalin ga bashin jama'a a kanka. Shin matafi zai iya layya? Kwarai, kana halin tafiya za ka iya yi, kuma za ka iya aikawa gida a yi maka. Shin ana iya rama layya bayan lokaci ya wuce? Ba a rama layya. Idan lokacinta ya wuce sai dai a yanka rago a ci nama kawai. To wannan su ne a takaice matsalolin da muka tattauna. Yanzu kuma za mu koma kan abubuwan da kuke ta turowa, wanda na ga su nan suna da yawa. Za mu koma yanzu kansu insha Allah. Ya tambayoyin suke?
To, tambayoyin dai ga su nan suna ta shigowa ko? Na ga masu comment ga wadda tambayoyi ne 200, masu sharing 388, masu like 766, sannan kuma masu wanda suka samu wannan program din yanzu da muke mutum 23,421. Mukomin ga menene za to akwai Junaidu A Bawa yace malam menene hukuncin aje kare a gida saboda gadi da tsaro. Sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya aje kare in ba karan farauta ko karan gadi ko kuma karan farauta ba kullun za a dinga daukan kamar girman kira'i daga cikin ladansa ana sabcewa a zubar. To sai ya zama karan gadi, gadi kuma a gona ko a kanti ko a wasu gurare, wannan malamai sun yadda aje kare domin ya maka gadi a gonarka ko a kamfaninka ko a kangonka wanda kake aje dukiyarka, amma cikin gidan da kake kwana kai da iyalanka malamai sun ce kada aje kare ana. Don malaika Jibril ya zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tsaya a waje yake shigowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ka tsaya baka shigo ba, sai ya ce inna la nadkhulu baitan fihi kalbun aw sura, mu ba ma shiga gidan da akwai kare ko kuma akwai butun-butumi. To sai aka duba aka hanga wani dan kuikuyo ana fitowa da shi, sai Jibril ya shiga gidan. Saboda kaga gidan da iyalanka suke kwana wannan ba za ka sa kare ba, amma kango da shago da gona da kamfani wannan kana iya aje kare domin ya dinga haka wajen farauta. Za a iya farauta to allimuna hunna mimma allamakumullah fakulu mimma amsakana alaikum, in ka saki karanka kai bismillah in ya kamo sai ka ci. Wannan shine Junaidu A Bawa. Sannan akwai Aisha Bukar tace Allah ya ja kwana masu albarka, mala idan mutum ya fitar da mu da nabi dan biyan azumin shin yayi? To ya sha azumi ne kuma zai biya da mu da nabi? Ban gane wannan tambayar ta Aisha sosai ba. Ishaq Faruk, masha Allah, Allah ya kara lafiya da imani, mana don Allah ina tambaya zan iya sallar Idi sau biyu? Sau daya ake akrawa kalla, me za ka yi sau biyu? Wato yana nufin ka gama Idi a nan kuma ka je wani guri ba sai ka sake shimfiɗa da dumarka? A'a, in ka gama Idin ka kawai ka koma gida kana kabbara shikenan, ba sai kai so biyu ba. Malam Ishaq Faruk so dai ya isa, dama ai lada ake so da sunna kuma kai abinda aka dora maka, maimaitawa ba shi da wani mahalli. Haruna Hamza, assalamu alaikum, shin zan iya yankawa mamaci ragwallaya? Ka yi mun amsa wannan cewa na farko shi mamaci ya kasu kashi biyu ko uku, akwai wanda ya bada kudin sa yace in na mutu ai mun layya, kuma aka duba aka baya cikin gadon su yana cikin wajen sulusi, wato sai ai ko kuma ƴaƴansa suka ga za su yi masa, ko wani daga cikin ƴaƴansa ko jikokinsa ko na kusa da shi ya ga cewa zai iya layya sa shi a ciki, yace Allahumma haza anni wa an ahli baiti al ahya wal mauta, za iya yin haka. Malam Murtala Umar mai adashi yace malam tambaya ta ita ce idan Allah ya hore mun kuɗi sosai zai iya yanka rago 10 wani abu, amma Allah bai hore wa makocina ba sai kuma ana shi rago ko daya na yanka su duka, sai dai na dan san masa naman kadan bayan an yanka min haka, akwai laifi? Babu laifi. Ai shi kace Allah bai hore ma ba, to wanda Allah bai hore masa ba shikenan ba, in ka yanka sai ka yan masa naman, amma da za ka yi ne makon ya gara 10 akrama Allah, ai kamata ya ce a bashi mai rai shi ma ya je yanka da iyalansa, in kai haka ka kyauta kuma ka ba da haƙƙin makota, in kuma sai da ka yanka din ka bashi shi ma yayi, ba dole bane da ina da rago 10. Amma dai ka bashi ɗayan ka kyautata haƙƙin makotaka kuma ka yi abin da ya kamata. Malam Murtala Umar mai adashi. Akwai Aminu A Sulema ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka. Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana masu albarka, kai ma Allah ya ƙara maka haka da dukkan mu baki ɗaya. Mace malam ina da tambaya, malam a nan ƙasar da nake ba a yin sallah tun lokacin shigowar annobar corona. To yanzu malam na san babu sallar Idi ta wannan shekarar. To malam me ya kamata na yi ranar da sauran al'ummar musulmi ke gudanar da sallar Idi? Kai da iyalanka a gida.
ai a cikin karamar sallah ma ka tawar da malamai suka yi kenan suka ce sallar idin nan nafila ce to kai ka tara iyalanka kai sallar raka'a biyu ka tashi kai musu hudu ba yadda ake sallar idi ai kabarorin nan guda bakwai a farko ai biyar a farko raka'a ta biyu kai ta suffar idi sannan ka tashi ka fadakar da su ko minti biyar ne shikenan ku kabarbaro a gida ko kai da abokinka in ma kai kadai ne kai ta dai yadda tazo sallar idi kuma abin Allah idan larura ta saba ka je masallaci ba kai sallarka a gida to daidai kake a wajen Allah da wanda ya je masallacin tunda larura ce ta tare ka ba wai son zuciya kai ba dan haka wannan shine abin da ya kamata malam Abdul Aziz malam Aminu A Sulaiman akwai Ado Sulaiman yace malam zaka iya ba wa mutane zakka domin su yi layya a ka dai ba su zakka amma ka ce sai sun yi layyar da zakkarka wannan ba sharadi bane ka ba ni zakka kawai wataƙila ma in yi wa yara na kaya yafi ko in je in sai masara da shinkafa yafi min layyar so ba za ka ba ni zakka kuma ka shardanta min sai zan yi layya ba ba ni zakka kawai ka ja bakin ka kai shiru ka kyale ni na je ne abinda naga dama da ita akwai malam Abdul Aziz Muhammad Umar yace assalamu alaikum Allah ya kara wa malam lafiya da tsawon kwana malam ina da tambaya malam anan kasar da nake wake shine wancan na farko akwai Muhammad Hussein yace malam ya hukuncin masu zagin sahabbai a'udhu billahi minash shaitanir rajim man sabba ashabi fa alaihi la'natullah wal mala'ika wan nas ajma'in wato wannan hadisi kadai ya isa ya tsoratar da mu bisa zagin sahabi yace wanda ya zagi sahabbai na tsinuwa Allah tana kansa tsinuwan mala'iku tana kansa tsinuwan mutane tana kansa to wai ma me maka sahabi zaka zage aure kuka nema ya ka da kai ko ku ba addinin ku daya ba ko ba addinin ku daya da mutum sannan kuma ina yake yanzu din abin kirki ka duk karshen abin da zaka faɗa shine ka karanta wani abu mara kyau game da shi to ka tabbata gaskiya ne sannan da ka karanta abu mara kyau me yasa baka karanta mai kyau ba sannan sahabin nan da ko ma waye a cikin sahabban nan ko ma me ka karanta game da shi mara kyau to yana da mai kyau to skeling auna mai kyau da mara kyau din a hannunka yake ko a hannun Allah sannan hanyar da Allah yake wa mutum gafara guda 10 duk ka auna kaga sahabincin bai tsallake su ba hay cancanci tsinuwa na farko istighfari bai istighfari ba akan saban da kake gani yayi sannan nabi bai tuba ba sannan na uku bai da wani aiki mai kyau da Allah zai kalla ya kankare masa wannan zunubin sannan addu'a da musulmi suke ta yi rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman Allah bai karbi ta kowa duk miliyoyi da biliyoyin musulmi da suke ta addu'a Allah ya gafarta mana ka gafarta wanda suka gabace mu kana jin da Allah bai gafarta masa ba sannan kuma ceton annabi sallallahu alaihi wasallam ai hanya ce ta samun tsira musulmi su aikin alheri su bayar Allah ya jarabce kama da makiyasu dinga ma sharri suna zakin ka suna cin mutuncin ka kamar wani tabi'i aka ga masa ga wani can yana yi da kai yace alhamdulillah na samu lada ba tare da na sha wahala ba ko ba tare da an tambaye ni da ikhlasi ko babu ba ma'ana an dauko ladan sa an bani tunda yana zagi na babu alhaki sannan abin nan da ka karanta akan sahabin nan cewa yayi abu mara kyau har kake kinsa gaskiya ne ya tabbata ma sannan in ya tabbata kuma ba shi da wata mafita ba za ka yi masa wata fassara ta mafita ba saboda haka ni ban ga dalilin zagin wanda ya riga ya wuce ya rasu ba ya riga ya wuce yanzu in dan aljanna ne yana aljanna dan wuta ne yana wuta ba abin da ya shafe ka kai kai ta kokarin kanka ya za ka yi kai ka tsira kai kuma naka mummunan da naka kyakkyawan da taka makomar da naka karshen da taka wutar da skelinka da skelinka da mutuwarka da siradinka da mizaninka da wutarka da aljannarka duk a hannun Allah take ko baka da tabbas ina zai kai ka so ka tsaya kawai kana ta zagin wani ina ga babu hikima a cikin wannan a ilmance a hankalce a al'adance kare kawai ne abu mai kyau ka dauka an yi mummuna kansa yawa mun ji abin hasan falu ashar amsaliha wa mun ji abin sayyata falu jaza illa misliha bar amila salihan fali nafsi yayi mai kyau yayi mara kyau yana gaban wanda yake yin hukunci akan mai kyau da mara kyau in aljanna zai sa shi tuni ya shiga in wuta zai sa shi tuni ya shiga amma ka tsaya kana tala'antarsa in kala'ance shi ko ba akan ya cancanta ba to fa ladanka za a dinga dauka ana bashi ladanka za a dinga dauka ana bashi naka ji lahira yace me nema ka kala'ance ne yace wa sallahu surayoyi na gani an ce kai kaza ce to baka nema mun gafara kai yanzu babanka da babaka in suna fada ai sulhu ya kamata kai musu baka zo kai ta abu zaura haka wannan ina gaba wata hikima a cikin yin haka
ya kamata mu ji tsoron Allah mu kiyaye abin da zai jawo mana asara. Wannan yace Abu Hanif Muhammad salam mala idan aka tsinci rago za a iya laye da shi. Ka tsinci rago ba sai kai cigiya ba. To ai zai kai ka tsinci rago yanzu ka ji dazumin ce wani ragon sa ya bata. To ai sai kai cigiya an tsinci rago a unguwa kaza mai kama kaza kai post din sa ma a WhatsApp ko Facebook mu gani. Wanda ya san ya jefar da rago a yanayi kaza ya zo ya karba. Mutum ya zo kai naka ne eh to ga da fa Qur'ani kace ka rantse da Allah da ya sauka da Qur'ani na ragon ka ne. In ba shi da hujja sai a ba shi. Amma ya za ka yi layya da ragon wani. Kaga ai ba a yin haka ko? Maryam Usman da ninna ne ko? Malam Sal Damina da ninna aka saje ana. Malam in mun karanta sunan ka daidai baka yi hakuri dan yadda ka rubuta haka muka gani. Malam sallar Idi ga mace shin wajibi ne ko an fi son ta yi a ɗakin ta? Gaskiya an fi so mace ta je Idi. Sai dai idan akwai unguwan nan da in an tafi duk gidan ba kowa sai barayi kuma su je su sata. Kuma yanzu nan mun yi fatawa muka ce mata su dinga zuwa sallar Idi. Ashe barayi su kuma sun lura da haka. Da suka ga duk unguwa an tattaru da matan da 'ya'yan da masu gidan an tafi Idi su kuma suka ƙi zuwa Idin. Da suka fasa musu gida suka yi musu sata. To yanzu saboda security da rashin tsaro idan a yanayin ku ba tsaro to mata su zauna a gida ko ku je ku yi Idi guda ko ku bar mai gadi a rufe gidan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci umma Atiya ta tattaro mata har da masu jinin al'ada waɗanda ma ba sallah za su yi ba su zo su taru a kusa da gurin in an yi addu'a su ma su samu albarka wannan rana. To kaga tunda Annabi ya ce a fito da mata masu yin jinin al'ada su zo sallar Idi ba don su yi sallar ba sai don su samu ladan da ake samu a gurin ashe kaga muhimmi ne a ce mutum ya zo wannan guri. To in ji Maryam ki ji amsar abin nan ɗinki kuma a ƙarshe ta ce malam Allah ya saka alheri. Akwai Sofi Jibril haka ne? Sufiya ne ko Sofi? Ya ce assalamu malam tambaya ta anan shi ne duk shekara ina ma iyaye na layya. Amma wannan sallar rago ɗaya ne da ni sai ka yanka abinka su kuma iyaye ka ce Allahumma ghafirhum kama warhamhuma kama rabbayani saghira. Kai ka fi buƙatar rago yanzu su kuma addu'a suka fi buƙata. So da ka tunda guda ɗaya ne sai ka sa kanka da su. Ma'ana ka yanka ragon da kai da iyalanka masu rai da iyalanka mamata duk ka ce su shiga ciki. Wannan babu laifi ka ce haza anni wa an aba'i ko wa an ahali ka gani al-ahya wal mauta. Ka ce da masu rai da matattu Allah duk na yanka musu wannan ragon kuma duk zai ishe ku. Ya ce Aminu eh Sulaiman ya sake dawowa kenan ko? Ince Allah ƙara mala lafiya da nisan kwana masu albarka. Aminu sai daga Abuja Gwagwalada. Tambaya ta ga malam shine ni dan kasuwa ne. Na yi lissafi kaya na samu naira 600. Shin suna da zakka ko babu? Ai 600 din dai iya su kudin ka kenan ai bisa kai zakka ba. Sai dai in riba kake nufin ka samu 600 an dora su akan uwar kudi. Na yanzu zakka ina ga sai ya kai miliyan 1 da rabi. To kaga miliyan 1 da rabi kuma miliyan 1 zaka fitar mata da 25,000 rabin miliyan kuma zaka fitar mata da 12,500 kaga zakka ka ta zama 37,500 kenan ta miliyan 1 da rabi. So haka abinda ya kamata ka kiyaye kenan. Aminu eh Sulaiman Allah kuma ya karba mana ya karba maka kuma dukkanin mu Allah ya bamu dacewa da sauransu. To waɗannan dai kaɗan daga cikin tambayoyin da kuka turo ni kuma kamar yadda kuka shina insha Allah duk ranar Alhamis a daidai irin wannan lokaci karfe 4 da rabi zuwa 5 da rabi za mu dinga yin program akan wannan shafi live program wanda kuma abin da za mu mai da hankali shine amsa tambayoyinku kai tsaye. So da haka gashi Malam Najif da Malam Abdulkadir Bello yan uwa waɗanda su suka fa suke ɗauki wannan program suke wasa muku shi kai tsaye muna musu addu'a da kuma Umar bin Khamis wanda shi yana can yana monitoring daga Kano su kuma muna nan Abuja tare da su ake gabatar da program. So da haka Malam Najib da Malam Abdulkadir Allah saka muku da alheri matasa ne dukkanin su. Allah kuma ya sa rayuwa ta kyau sannan kuma Allah ya bamu lada da wanda suka saurara da wanda suka gani da wanda suka yi ta'aliki da wanda suka yi comment da wanda suka share da wanda suka
ba mu hadin kai duk muna muku addu'a Allah ya saka ku da alheri Allah kuma ya bar zumunci Allah yayi mana wannan yanayi da muke ciki da mun ci a ƙarshe zamu dinga addu'a dan wasu rubutu da ai musu addu'o'i to dukkan mu zamu tawassali da sunayen Allah ko musa rai cewa Allah dukkan wanda yake da bukata ta alheri Allah ka biya masa Allah wanda yake da wata damuwa Allah ka yaye masa wannan ƙasa ta mu Najeriya da muke fama da matsaloli iri-iri na tsaro da na talauci da na rashin zaman lafiya Allah ka dube mu da idan rahama Allah ka yaye mana wannan matsaloli tattalin arzikin mu Allah ka inganta mana shi tsaron mu Allah ka inganta mana shi imanin mu Allah ka inganta mana shi Allah ka ƙara mana zaman lafiya ƙara mana arziki ka ƙara mana wadata kuma ka sami amfani da su wajen binka da kuma yin abin da ya kamata muna roƙon Allah ta'ala yaye wa dukkan kowane musulmi da yake da wata damuwa a kan kansa Allah ya yaye masa wanda yake da wata bukata ta alheri Allah ya biya masa Allah ya ba mu kyakkyawan rayuwa ya ba mu kyakkyawan karshe Allah ya sa mu gama da kyau da imani wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh